tsokani dan buka. Ni za ka raina hankali, ni za ka ce wa ɗan buka, kai yadda nake ji da ƙarfi na duk wanda yake jin ta ya taho mu gwabza ba kai ba, ka je ka kira mutum 50 ina ji da su, in kuma kun yi musu ku. Malam Tanko me kake haka, an ce za ka ƙara aure. Banda abinka a mulkin Buhari zan ƙara aure sai na tumurmusa ka baba tsoho, sai na tumurmusa ka, kai kuma shaida ruwan faci, ƙara gaba ko na tumurmusa kai ma ɗan raina. Me kake cewa ka san ita rayuwa? Baba, ai ka san ita rayuwa wato idan ka duba halin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, za ka ga yanzu matasa ba kowa ne yake iya riƙe kansa ba, ballantana a yi magana aure baba, ko ba? Jama'a kowa ya gane, ni ma na san kun gane, ni ɗin ma kun san na gane, jama'a kowa ya gane, ni ma ɗin da na gane, waƙa mai daɗi. Wannan duba ka ga zaki a kwance. Ka san shi zakin yanzu wato majoritinsa ragwaye ne. Afa ka bali da tufa, fala na tufa afa na kani yana ta lai ko kuwa yana ta lai fala na kani. Wallahi afa ka kuti yana ta lai wallahi afa ka. Papa wannan abin yana da muhimmanci. Shin ɗan nan ya za ka ce yana da muhimmanci? Papa na kwata yana da amfani. To ai shi kenan ɗan nan hakan ma da kai yayi kyau. Kun fi hasu bula kuma hore muku hanyoyin sana'o'i ga hanyar da zaka gona, ga hanyar zuwa gari kaza, ga hanyar kasuwa, ga hanyar ɗakin matarka, ga hanyar banɗaki, ga hanyar shagonka. Wannan ba daga Allah bane? In ba